to shikenan. A ba wani abu kakka damu. Shikenan. In dai iya wannan ne kakka damu. Yawwa. Aliyu Yusuf kaji mutane fa su duk duniya burin su kawai dai ka bari kawai za mu yi magana. Aliyu Yusuf dan faka goga fakin samu waje ka goga fakin samu waje yi man fakin yawwa. Allah ya mutane to yau haka Allah ya da mu kenan. Wallahi to ita ce dai bari in je Allah ya bani sa'a yani kudin nan to bari ne zai iya kira na san halin shi. Salamu alaikum yan mata a dangare babu gari ya garin. Na'am you said what? Nace ya gari. I don't understand the language you're speaking to me. Can you speak the language I can understand? Kun ji matsalar ku ga samu ga rashi ke da turanci ni da Hausa ga uban kuɗi kuma ni yanzu tafiya za yau kai Allah sarki. Salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Anas Idris. Na gajiya. Ba gajiya ya aiki. Lafiya kalau ga. Yawwa ya al'amura. Lafiya kalau. Ina jin ka. Akwai wayannan kudin ban sani ba ko kaga alat? A'a na gani mana na ga ya ma rago kai. Wai me yasa kuke haka ne? Ko da su dan umma da MD mutanen Lagos wanda muka yi harka arziki da su ba su bani matsala ba sai ku a karbo kuɗi a bawa sai fudan sabai je karbo abun nan ba na son aikin nan ya wuce gobe. Ba matsala. In aikin nan ya wuce gobe wallahi zan daura aleshe shi. Ba matsala. Yawwa ni dai na gaya ma. To shikenan yawwa. Ke ga samu ga rashi kin ga sai an jima. Alhaji baka ji ba. Dama kina jin Hausa? Har ka sa ni na fara jin Hausa. Na sa kin fara jin Hausa. Babban magana. Da kina ji kika wahalar da ni? Kin ga ni sai an jima. Alhaji ni Bahaushiya ce amma ba nan nayi karatu. Saboda kin ji kuɗi kenan. Zaki ce ke Bahaushiya ce. To a ina kika karatu? Ko a ina kika ko a AFG kika ni ba ruwana. Wallahi ba za ki ci babu rabanki a kuɗin nan. Babu mai ya kuɗi. Wayan tsaya ya jima. Kamayya. Akan me zan tsaya mu daidaita saboda kin ji kuɗi ni zan tsaya. Alhaji ba in kin tsaya Allah ya kona ni kai ba zan tsaya ba kai da Allah gyara ba ni guri. Kai wala dai. To gashi nan nayi mixing. Gashi nan 2-0. Oyo for me which one I be? I just